samarinmu, ‘ya’yanmu, mazansu da matansu, Allah kintsa su, Allah raba su daga irin wannan abubuwa. Duk wata kafa ta yada labarai da aikin ta shine ta yada alaka ta maza da mata wadda ba ta shari'a ba, ya Allah muna roƙonka Allah ka lalata waɗannan kafafu. Website da kuma kafofi da suke yada fina-finai na irin waɗannan lalacewa, ya Allah, abin ya fi ƙarfinmu. Duk abin da za mu yi na wa'azi da baki bai isa ya maganin waɗannan al'amuran ba, ya Allah sai ka taimaka mana. Allah ka ruguza waɗannan ƙofofi da ake samu suna lalata samari, da kuma haɗuwa ta maza da mata wadda ba ta shari'a ba, harkokin DJ ɗin nan da kaɗe-kaɗen nan da harkokin biki da za a yi ta rawaye-rawaye, ana miyagun alaƙu waɗanda ba su da asali, ba su da dalili. Ya Allah muna roƙonka ka tsaftace al'ummarmu daga waɗannan masu gidajen fina-finai da suke tsara fina-finai na fitsara. Ya Allah ka buce haskensu, ka buce, ka tabbatar da su a cikin rashin basira. Allah ka hana cutar da suke yaɗa wa mutane samun tasiri a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma iyaye, wallahi akwai amana a kanku, ku bi me 'ya'yanku suke yi, a riƙa bibiyar 'ya'ya me suke yi. Yanzu kullum ka duba yara, kana tafiya a titi, yanzu maimakon ka ji yara suna koda waƙoƙin da ake koya musu na islamiyya ne akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummuhu aminatu, babansa abdullahi, ayi zancen matansa, irin abin da yara suke haddace wannan, babu shi yanzu, sai dai ka ji ana zancen yan fina-finai. Yara fa ƙanana, daga sun ga ka ɗauko waya kana kallo za su ɗauka wannan fina-finan da ake da series da ake na Hausa, shi ke nan yanzu aikin al'ummarmu gaba ɗaya mun koma ba mu da aiki sai kallon waɗannan series ɗin na lalatattun mutane wanda ba su da wani abu da za su yaɗa a cikin al'umma in ba wannan fasadin ba. Alaƙar namiji da mace ba mu da aiki sai wannan, kuma kullum abin da za a yi kenan. Zancen soyayya, zancen wane ne da maka abubuwan da ba na son in ɓata karatu da ambatan sunan waɗannan irin abubuwan ba don ba a san su ba. Amma abin takaici ne a ce waɗannan abubuwan su ne suka ɗauke wa mutane zance da hira gaba ɗaya. Mata a gida yanzu in babu in je nake kallon wani wuri nake mamakin yadda ake layi wajen cajin waya. Nishi wannan meye haka, sai aka ce mun cajin waya ake, kuma bayan an yi cajin kuma a sanyawa mutum a wayarsa a yi masa loading pin da ake yi yanzu a wata tasha kazama da ake yada irin waɗannan al'amura. Series ne, ka ga na jiya dole ka gane yau, yarinya har kuka take in ba a sa mata wannan abin ta gani ba. Ina muke so mu je ne ya jama'a? Kullum a ce abin da Allah zai fushi da mu shi muke so. Wani yana ta maganar ai shi yasa ake ta buƙatar gidajen talabijin na musulmi su ma su riƙa yin abubuwan da zai ɗauke hankalin mutane. Wannan ba za mu iya yin al'amura saboda kawai suna yin wasan kwaikwayo, mu ma sai mu kama wasan kwaikwayo, saboda wai shi ne zai zama wai in ka hana mutum wani abu in baka bashi substitute ba to kuma me zai yi? Waye wajibta maka sai ka bashi substitute? Yanzu annabawa da suka zo suka hana mutane aikata abun banza, sai da suka zo musu da abin nan makofinsa sannan za su ci nasara? Ba haka ba ne. Dole aikinmu shi ne a gaya wa mutane su bi Allah. Allah alkawarinsa da mutane shi ne in sun bi shi su samu nasara, in ba su bi shi ba kuma babu wanda yake ya ta'azamu anallahi an yu'azzibahu. Babu. Dole ne mu yi magana da tausayi, gaskiya ne. Dole ne. Amma kuma wannan baya nufin shi ke nan rarashin mutum shi ne kawai aikin da za ka yi a matsayinka na mai faɗakarwa mai wa'azi. Alaƙarka da mutum ka gaya masa gaskiya ga abin da Allah ya ce. Na'am, kowa yana laifi, wannan yana laifi, wannan yana laifi, masu maganar ma suna laifi, amma dukkaninmu wajibinmu mu tuba, mu daina, mu koma zuwa ga Allah. Wannan shi ne wajibin abin da ya kamata mu faɗa wa mutane. Kuma iyaye su ne Allah zai tambaya. Malami a gari yana faɗakarwa zai iya tsira saboda ko ya faɗa zance ya yaɗu ya faɗa, amma uba da uwa har ƙiyama sai Allah ya tambaye su akan ‘ya’yansu. Allah zai tambaye ka akan me ka bari ɗanka yake yi. Allah zai tambaye ka, zai tambaye ki me kika bari ‘yarki take yi.
da wa take hulda me yi a wayarta me ake yi me ake duk sai an tambaye ka haka wajibi ne dan Allah mu taimaka wa kanmu in fa wannan al'umma ta ci gaba da haka nan gaba za a zo a samu wata irin al'umma daban wanda ba ai ko shekara biyar ba ba mu da irin ta shekara biyar masu zuwa nan gaba da goma masu zuwa shekara 20 in ba Allah ne ya taimake mu ba in dai haka aka tafi karatun bokon nan ya lalace na addini dama ba a damu da shi ba hatta na bokon ya lalace ba a yin sa an koma gaba ɗaya samari mu ba su da aiki duk inda za su samu kuɗin sayan waya za su saya sai ta kallon wannan abun shikenan abin da muka goyi dan Allah jama'a mu taimaka wa kanmu mu taimaka mu daina waɗannan abubuwa kuma mu tabbatar da ƴaƴanmu ba sa wannan irin rayuwa mu shigaltar da su da san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ma mu bar lokacinmu mu shigo cikin rayuwar ƴaƴanmu mu riƙa zama da su mu kintsa zama da su da tafiye-tafiyen da za su ɗauke hankalinsu daga wani abu mummuna mu ja su a jikinmu mu ɗora su akan tafarki in muka faɗi fa muka mutu kuma ba a ɗora su akan tafarki ba to kuma babu wanda zai zo gaya musu musamman a zamanin irin wannan da ɗan wani baya girmama uban wani malami a makarantu ba shi da daraja na jami'a ba shi da daraja sai saboda makin da zai bayar ko kuma zai iya rage maka na sakandare dama shi ma ba shi da wata kima na ballantana na primary wanda malamin ne ta zo shiryar da mutane na masallaci an ki zuwa sallah ba a zuwa karatun in ba taron ban ba abinda ya samu da masamari yanzu da kallon waɗannan abubuwan da tambadar shike nan al'ummar haka za mu lalace gaba ɗaya kuma mu zo muna ta cewa rayuwa ta yi tsada abu kaza ya yi kaza babu abinci talauci ya yi yawa babu aiki to duk aikin da muke marar kyau wanda Allah ba ya so mu ba za mu canza ba sai neman Allah ya canza mana ba faɗa muka zo yi ba karatu muke amma wajibi ne mai irin wannan faɗan saboda gyara tarbiyya Allah ya taimake mu Allah ya tsare mu ya tsare mana ƴaƴanmu da kuma al'umma baki ɗaya.